Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu sauraronmu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka ta Hausa Flex TV. Kada ka manta idan ka farkon shigowa wannan tasha ne danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shahararriyar jaruman nan wato Aisha Najamu wacce aka fi sani da Hajiya Nafisa a cikin shirin Izzar So ta samu lambar yabo a wajen Naziru Sarkin Waƙa, ta yin da har Naziru Sarkin Waƙa ya bata wasu kyaututtuka kala daban-daban kamar su mota da kuma wasu kuɗaɗe masu nauyi. Wannan kyautar da Naziru Sarkin Waƙa ya ba wa Aisha Najamu ta ji hankalin 'yan Kannywood, ta inda cece-kuce ya yi yawa a cikin masana'antar Kannywood akan wannan kyauta da Naziru ya bata. Har wasu daga cikin 'yan Kannywood suke wani cece-kuce akan cewa akan wani dalili za a bata kyautar mota, ko dai akwai wani abu a ƙasa ne. Masu sauraro kada na cika ku da surutu, ku biyo mu domin ku ga wannan mota. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Cikin rayuwa ta ba wanda ya fi ka, bana jin wuya za ta saka ni umarka, tukwici na soyayyar muka bani in baka, mai kushe da so duk zancen shekar mu ɗauka. Da mun rasa ina zamun kama, mata suna gudu maza suna gudu, kaunar ki dai yana